Barka da zuwa tashar mu ta Jarumar Rawa TV. Ku danna subscribe domin samun labaran Kannywood. Ni ne sarki, ni kuma gaza ɗan son zuciya ne. Ba shi da godiyar Allah. Tofa jama'a, kamar yadda kuke gani, Abale ya karɓi matsayin nan da aka daɗe ana so a bashi, wato sarkin shinkafar ƙasar Hausa, tare da shi da wazirinsa Garzalimi ko wanda aka sani da Gaza. Yaya, na ji labari ba za a yi rabo a Abuja. Wai shi sarautar da yake so, kuma dole sai ka jira. Ni ne sarki. Ni ne na kai na sarautar? Allah ne waki. Ƙarya ne. Ai kai. To wai kai da shi waye sarkin ne? Na marmara. Haka ba Sun ba a to ni da sa ma dama ni Allah, ma Allah ku saurara. Dalla a je comment section a Allah gaya ku saurara jama'a. Waye sarki? Ina zuwa, waye da galar rice. So da haka ni ne sarki, shi kuma gaza ɗan son zuciya ne. Ba shi da godiyar Allah. Banda ka san me yake bani a me mamaki? yake baka Ni da waka dama sarautar? to ai kai kullum burin ka ce kai ne sarki. Wallahi. Shi gaza a gunyan comment section yake Yan ne comment ba. section ne Kai suka kuma ce Allah mu. ne ya baka. Allah ne ya ban ni ne sarki. Muka je kai sace. Wallahi Kaga waye kai ne sarki. A yanzu ai kai ne sarki. Ai ka kike yadda. Ni na ki yadda. Ai an baka ai da kai yanzu ba ga group din ku da sarkin ƙaryar Shi ma na ga Haka ya ce wai za a yi yi. Ai za a yi nabi. Wai za a yi nabi a fadarsa. Wai Abale na nan akan Ni ne sarauta. na kan sarautar Ko ka. amma kai gaza shi gaza inda sarauta ce ta son zuciya. Kawai ke biyar ka tunzura ka kana gaza. To masu sauraro, ku ci gaba da bibiyan mu domin jin ƙarshen ita wannan cece-kuce da ake akan sarkin shinkafar ƙasar Hausa. Bayan haka muna faɗa muku cewar akwai sabon bidiyo yana nan zazzafa inda sarkin ƙaryar ƙasar Hausa ya yi mu'amala naɗin sarkin shinkafar ƙasar Hausa. Kai wannan abu akwai cakwakiya daga sarkin ƙarya an koma sarkin shinkafa. Lallai ku ci gaba da bibiyan mu ku danna mana subscribe domin samun kowane bidiyo akan lokaci. Muna godiya. Barka da zuwa tashar mu ta Jarumar Rawa TV. Ku danna subscribe domin samun labaran Kannywood.